ji ya dawo DJ kana da dan kasa me ya faru haka nan kana me ya faru dan kasa me ya faru me ya faru dan kasa mu a gida ba tsaro kasa ka ga mana me ya faru sannin mu ba tsaro an nuna su da Allah kuma za ka samu ba sai mu da me ya faru sun gaya mu dan kasa muna kuma me da kannin mu da su ake bulubi ko ake bulubi da su arewa ta lalace ko idan kai magana shi a ce ayi kuma ku da ku kuma da ƙarshe ba za ku taɓa aure da kuma ba yanzu abin da ke faruwa a arewa ke ina da ganin mata kusa takwas ina mata takwas wanda ki ta da duba malamai sun yi shiru akan magana kuma bai da kanninmu da su ake bulubi shi haɗu ko yariyar da bata ji ba bata gani ba wanda yariyar da ba ta magana yariyar da take cikin hijabi ta sa iyayenta abun kunya ta sa labarin wannan ni ba da na faɗa a gida daura kannan nan namu ina da kannan sai iyayenmu ba sa shiga makwata saboda kayan kunyan da yake faruwa ya haƙuri dan kasa ya haƙuri dan kasa ka daina ku ai haƙuri dan kasa ya haƙuri dan kasa ya haƙuri